Dan mamu wato na fahimci salati ne yake. Bireman ne zai maka salati. Wai da kai za a haɗa baki a ci mutuncin mahaifi. Duk abin da ya faru laifin yayi. Waje 7 miliyan. Anti ni gaskiya ba laifi na bane. Shedan ya zo gidan nan rana tsaka. Ai ba wani shedan da ya Haka kawai a ce mutum wai a gidansa a haɗe masa kai a ce sai amar bore. ba mu ga sannan mu dai. A sannun ku. Amma fa da sharri. Me sharadin? Babu ruwan mu da shi. Ba ka yi da mu. Waye karan? Alhajin ne daman ko karan? Da Birema ya dunkuma mun mugun sata ta dagwa. Su ma nawa ne? Ka su ma akalla kai so 10. Ta zuba kamar zubar ruwan sa. Wato sabon launi kuka zo da shi. To ainihin alal haƙiƙa ya ni da ƴan uwana. Kai ka saki murya ka gaji ko na san wannan horo ne zai ya ba. Kaga dama muna da zaidi da. Kaga yanzu zaidi bi. Kaga yanzu sheri ya karu. Aje waya da Allah. Maraki.